Uwani, kama hanya fita. Ba fa zan bari ki fita ba sai kin ga min dalilin zuwanki. Amma sai fa in kun yarda ya mata magana. Ai masifa ta kare akan mutumin da ya kare a gidan haya. A matsayin ki na musulma, ai ya kamata ki san cewa lalle fa mutuwa ko ba da ko ba jima sai an yi ta. Babu laifin umma a cikin wannan abin da ya same ka. A wani shirin fim din haɗin kan ƙwararru bisa jagoranci da daidaituwar sanannu. A wani kwamban gwara kan ƙwaƙwalwar fitattu a duniyar fina-finan Hausa wato Kannywood. IAI Entertainment and Film Production da haɗin gwiwar Star Publicity ke gabatar muku da fim ɗin zahirin abin da ya auku mai cike da tausayi, takaici, ƙalubale, al'ajabi, safara. Zuwa ne a raba a bani nawa dukiya tun kafin na bi waɗanda suka mutu suka bar mana kuɗin inda ba da wani abu a ƙasa ba. Wallahi yaya sai na fita waje wallahi ko ɗaki ɗaya ne na kama haya. Sai kan na yi magana akan hakina. Saboda kai ma kana ci a ciki ka zauna ka yi kane ka miƙe kafa ka ƙi yin aure saboda kana cin kuɗin marayu. Kake mutane ba. Kake mutane rashin kunya. Sai yi maganin ki yanzu nan. Uwani baki gaji kunya ba. A wasu shekaru kalilan da suka gabata, wata annoba ta bullo wa al'ummar Arewa ta yadda wasu mutane musamman matan da mutuwar zuciya ta yawa katutu suke barin gidajensu, iyalansu da jihohinsu suke zuwa jihohin kudu don yin bara. Wani abin takaici, wasu da igiyar aure a kafafuwansu, wasu da gata kuma ba su da nakasu, wasu da iyalan da suke kula da su, amma da jin amon gangar uwa na iko sai kwakwalwarsu ta juya, idan su ya rufe basira ta toshe, ko da rarrafe da jan kafa sai sun je, ko dai su samu ko kuma tasu ta same su. Safara. Ina yaran ga su nan? A'a wancan babban da zan iya tafiya da shi amma ban da wani. Shikenan hakan ma ba laifi. Sannan kai ki faɗa wa mai gidanki ma fa. Gobe da yamma ki shirya mishi kayan shi don zai ɗauke ki. Haɗa ina ki mu tafi Ikon nan. Ko kafar ki kafata. Mu haɗu a can tasha inda ake hawa bus na zuwa Eko. Iko. To me za su je yi a Iko? Fara mana. Allah wadaran naka ya lalace, wai bauna ta ga ana jan sa da abawa, amma ta bawa kam ta tabka babbar asara. Gani ga wani ya isa wani auren Allah. A gidan nan? Ita ce. Safara. Kago yau barka juwa aka wa ango da amarya. Ango da amarya. Yau komai a bikin nan an yi da shaida yau an fita kunya. Ga kilishi sannan ga tsire kai har ma kaza soyayya. Ango da amarya. Yau na ga hulan yau na ga ingila ga leshi wasu ma sun sanya. Ga wasu nan sun sanya oganza yau harkar girma daga manya. Kun yi pepes ango da amarya. Safara. Wata mata na gani kamar babu tabawa a Iko tana bara. Daga mana hankali ana ta neman ki. Ashe kina nan? Tabbas na san na tafka rashin gaskiya wajen raba mata da mazajensu da kuma raba 'ya'ya da iyayensu. Zuwa 'yan matan gida duk ɗauki sun tafi da su Lagos, tafi da su Eko. Yawancinsu sun rasa rayukansu, yawancin mata yara ƙanana duk sun lalace ta sanadiyya na da nake kai su Eko. Ba zan tafi ba. Akwai abubuwan da zan har hada tukuna. Ban gama hada ba. Kin ga ki zo mu tafi. Ba zan tafi ba. Dole sai kin tafi. Kaga Allah Safara. Daukar nauyi Muhammad Hussein, shiryawa farin gani farin alheri Isa. Ba da umarni daraktan daraktocin shekara Allugum Sak. Za ta yi kawo ya mutsi a wannan jiha. Kin ga abin da kika ce. Safara.